Ina sunan malamar? Khadija Muhammad Alhaji. Ko me za ki mana bayani akan wannan taron na yau? Muna taro wanga saboda yayi ɗalibanmu waɗanda muka yi wa training nan na wani tsawon watanni. Sun yi training na wasu abubuwa daban-daban tun rana ce wadda sun son mu yaye su mu ba su certificate ɗinsu. Shi a dalilin taron mu. Masha Allah. Kamar gwamnati ne ta ɗauki nauyin wannan kenan ko kuwa kungiya ce mai zaman kanta ko ku ne kuka yi wani haɓaka domin tabbatar da haka? Kusan dai mu dai na kungiya dai ta mai zaman kanta kuma ba wata kungiya ba illa mu dai na wasu kuma muna ga kokarin ana abin ga amma akwai wasu waɗanda suna iya kawo tasu gudunmuwa wasu sun tallafa ta wani gehe da sauransu. Ina sunan malamar? Wa Khadija Muhammad. Daga ƙarshe me kike son ki gaya ma jama'a game da wannan taro da kuma irin wannan abin da kuka gudanar? To gaskiya abin da ɗaya nika son in ji hankalin jama'a ina son in kira sauran mutane kamar mata waɗanda yake ba su shigo da cikin wannan program ba cewa su yi kokari su shigo saboda abu na tallafa ma rayuwa mutum ya tallafa ma kai ne saboda muna kokarin waɗanda abubuwan na don mu rage ma mata da kuma matasa har maza tun da akwai maza cikin program muna son mu rage musu zaman banza saboda haka muna fatan waɗanda ba su shigo ba su yi kokari su taho su shiga don saboda su samu abin da za su tallafa ma kansu ba tare da sun dogara ga wani abu ba saboda sana'o'i na waɗanda mutane za su rika tallafa ma kansu. Mun gode.